ku ce sai baba APC wanda baya zamba sai dan garba dan Musa muna nan APC cikin tafiyar nan sai dan garba Aminu muke yi APC dan garba muke so APC dan ka faɗara su sai dan garba mai kishi ga talaka APC san babu irin ka sai dan garba dan majalisar mu APC dan Musa nufin mu sai dan garba tuwon fitirin dai APC sai ka zarce dai sai dan garba ka samu tsare dai APC sannan maraka dai sai dan garba kai ku ce sai baba APC Aminu garba sai dan garba san baya a gaba APC bai iya faɗa ba sai dan garba bai san tsafi ba APC baya yin zamba sai dan garba ba mashayi ne ba APC mutum na mutane sai dan garba kuma alkairi ne APC mai taimakon jama'a ne sai dan dan garba Musa babu irin ka APC gata ga talaka sai dan garba wasami in gaka APC muna la'ayinka sai dan garba kuma yan tafiyarka APC ne malik ne sai dan garba ina nan zaune APC jam'iyyar yanci ce sai dan garba ba ni bin mamugunci APC aminin zanyi sai dan garba shi kowa ke yi APC talakawa ana yi sai dan garba masu kuɗi ma ana yi APC matasa ana yi sai dan garba yan mata ana yi APC dattijai na yi sai dan garba yan kasuwa na yi APC cikin gari mun yarda sai dan garba ƙauye sun shaida APC tsiranmu ya yi huda sai dan garba da majalisar mu APC Aminu jagoran mu sai dan garba zaɓin talakawa Aminu garba muke so dan Musa muna nan APC muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan Musa dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa lallai shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki Allah mabuwari Arrahimu sarki makaɗaici APC taimakonka nake so Allah ka sa na yi dace sai dan garba a cikin lamurana ka tsiran shirin mamugunci APC darajar manzanka Muhammadu daga Amina da Abdullah muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan Musa dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa lallai shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki tsira da aminci Allah ka daɗa ga ma'aiki APC ga atan mai gata annabi mai shabbaki sai dan garba salatin Allah a sako a hali da sahabbai APC a hada da gwaninmu Aminu garba a mai halin kirki muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan Musa dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa lallai shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kai kirki ku faɗa masu dindai Aminu garba muke APC dan majalisar mu dan Musa ba ma sauyi sai dan garba jirgin tafiyar mu dan garba ba ma shayi APC yana kishin mu Aminu baya barin mu miyo raki muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan Musa dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa lallai shi alkhairi ne Aminu jagora ne na mai kirki taimakon jama'a ne Aminu baya gudun mu APC ƙuri'ar mu ba shi ran zaɓe kar da mu damu sai dan garba muna shaidar shi Aminu bai ya damu APC dukan aikin shi domin talakawa yayyo dan kirki muka ce sai baba Aminu garba muke yi dan Musa dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa lallai shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki muna APC dan garba jagoran mu
APC Aminu nufina sai babu alkiblar mu. sai dan garba Shi mai kishi ne mai kare duk haƙƙin mu. APC A ranar zaɓe Aminu Garba muna nan bayan ka. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. majalisar jiha Dan Musa kai ne gayya. APC Kai ne jigon mu ta yaya za mu musanya. sai dan garba Mai adalci ne Aminu baya karya. APC Tafiya gaba baba Aminu Garba muke yi ba shakka. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. maganar cancanta ba ma ɗau 'ya'yan ruba ba. APC Mu ɗauki Aminu domin shi baya zamba. sai dan garba Mun gani a kasan dai mulkin shi baya kwaba. APC Dan Garba muke so muna nan dai layin mu na APC. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. maganar PDP sai ku bari don ba su iyawa. APC Mulkin su na rannan mun yi gani don sun yi gazawa. sai dan garba APC din dai ko bana ma ita za mu rikewa. APC Domin mulkin mu inda kuka yi talakawa kowa ya dara. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. Kanyar kuma gauta Dan Musa dai sai baba. APC Dan majalisar mu Aminu da ikon rabba. sai dan garba Taho kai zarce talakawa ban bikiya ba. APC San baka da tamka Dan Musa kai ne daidai gwarzon mu. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. ne Malik ne Dan Musa ina tafiyar ka. APC Damuna ko kaka Aminu ba na gudunka. sai dan garba Kai mai kishi ne kuma jagora ga talaka. APC Zaman mutuwan tuturi kai ne Aminu muna nan bayan ka. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. ku buga mini ganga na gaida uwar ɗakin mu. APC Ajiya mu umi dai mun shaida tana kishin mu. sai dan garba Matar sai baba Aminu tana tausan mu. APC Tuwon titirin dai ku za mu ba ƙuri'ar mu a APC. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. baba amanar baba Aminu Bello Masari. APC A lafiya matawalle mulkin ka mun yi sai yabawa. dan garba A gurin jama'ar ka baba kana da kulawa. APC Wannan ya saka dai zaɓin ka ba mu barin shi a APC. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. tuwon titirin dai gwamna duk muke yi. APC Amanar baba shine muke yin sai yayi. dan garba Ƙuri'ar mu tana nan duk da ba wani shayi. APC Kai ne zaɓin mu duk da yanzu in ka rike lasisi. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. in amana ana nan su ma
a cikin tafiyar mu. APC Sanusi dangi yana nan dan Abasu ba ma a shayi. sai dan Garba. Gwarzon ciyaman dan Musa ba mu bulayi. APC Ibrahim na nan dan Mamman dan Musan dai. APC Bayis ga ciyaman a lafiya sa'a dai. sai dan Garba. Ga tsayayyen PA Abdullahi yana nan. APC Daga Usaini Ambassador Ma'adalla na gode. Amanar sai ba barabbi ya kara rikawa. sai dan Garba. Abdulkadir Zakka shi ma gwanin tafiya ne. APC Insha Allah majalisa za ka shigewa. sai dan Garba. House of Reps mu dai ba wani inda igaka. APC Saman da kasan dai muna a jam'iyyar mu ta APC. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan Musa Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. lallai Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. Muka ce sai baba Aminu Garba muke yi. Dan majalisar mu dan Musa ba ma canzawa. Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki. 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 Shi alkhairi ne Aminu jagora ne na kirki.